ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen mu cikin sauki. Sannan ku danna kararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun dora. Barkanku da warhaka. Yawwa barka da. Yau maza gare ku na zuwa wallahi ku kara aure. Ah dakata, amma me yasa kika ce su kara aure? Ka san mu mata muna da wani shashanci daban. Shashanci? Na me kuma? Wasu matan ba sa dafa mazajen su abinci. Masu aiki ne ke dafa mazajen su. Wasu matan miji zai dawo ba sanne da zuwa ba gari. Okay, na gane. Kuma shi me zaki sai haka? Yanzu maza killace su ake tattalin su ake ririta su ake. San da ake wasu wannan miji. Me yasa kika ce haka? Ka dauki majanyi da zanin goyo ka goya. Ka gama goya shi ya baza maka kaya a bayan sa. Ka rashin mutunci sai mata. Hajiya me zaki ce akan haka? In Allah ku kara aure. Bosho ka ji abin da ta ce. Kai kar in kara ganin ka anan gidan. Amma ban ku kara auren nan akwai albarka a ciki. Albarkar uwa ka zama samu.